fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leka gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila. Ga alamu dai duk da shudewar zamani, kasashe da al'ummai da dama a doron duniya har yanzu suna cikin tsari ne na mulkin mallaka, inda aka jinginar da baiwarsu ta yin tunani, aka ɗora musu zayyanannen tunani wanda shine ake so su gina akai. Kuma a cikin tsammaninsu da cewa hakan shine kadai gwadabe da zai bulle da su, suke bin wancan tunani kamar raƙumi da akala. Kuma daga dukkan alamu irin wannan yaƙi shine ya ci lagon jama'ar mu na wannan yanki. Anya kuwa ba bautar da tunaninmu da aka yi bane ya sanya muka zama bayi masu tunani da kwakwalwarsu, masu gani da idon wasu, wanda hakan ya sanya muka zama mabarata a ƙasar mu. Kaga sai ya zama na ilimin boko ya canja al'adunmu, ya canja tarbiyyarmu, ya canja yadda muke rayuwa. Ma'ana da wanda ya boko da wanda bai ba gaba ɗaya yanzu sai aka ɗauki rayuwar bature ita ce rayuwar. Kaga an riga an yaƙi tunaninmu, harshenmu ba harshe bane, tunaninmu ba tunani bane, tufafinmu ba tufafi bane. A dakace mu. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na sawaba FM tashar mai ta al'umma. Jama'a barkamu da saduwa da ku cikin wani sabon shirin. Da dai a cikin asali wannan yanki namu shine ya kirkire hanyoyinsu na rubutu da karatu daga wata irin siffar makaranta da babu irin ta sayo a wannan yanki. Da dai a ce kuma su masanan da ke binciko irin karatun da za a yi suna nutsa idan su ne akan albarkatu da sinadarai da ke wannan bangare na duniya da muke ciki. Da dai a ce duk wani nazari da ake yi a tsangayoyin karatu ana yin sa ne da zammar bullo da wani sabon bincike da zai ɗaukaki wannan yanki da muke rayuwa. Da dai a ce babu wata siyasa ko nau'in tattalin arziki da ke jagorantar rayuwarmu daga wasu sassan duniya, da wannan yanki zai iya gogayya da duk wata ƙasa akan ci gaba da wayewar kai. Sai da kukumi da mari da aka jefa tunanin jama'ar wannan yanki ta yadda muke jiran yayin duniya ko wani sabon bincike da shine zai kasance siradi ɗaya tilo da muke ganin zai samar mana da ci gaba da wayewar kai, ya sanya mu yin walagi a cikin bautar da tunaninmu da aka yi. Domin da dai a ce irin karatun da muke yi namu ne na ƙashin kanmu na gina ci gabanmu, da yanzu an fara sarrafa gero a matsayin abincin buhu ko leda ana kai wa turawa suna tukawa, kuma da yanzu mun cire likafar tufafinmu domin su zama abin koyi a wasu nahiyoyi na duniya, da yanzu tukwanenmu na ƙasa sun zama na ƙarau da za a iya hangen ruwa ko abinci ta cikinsu, da yanzu fatanya da garamar da muke noma an sanya musu na'urar da za su na sarrafa kansu, da yanzu gidajenmu na ƙasa sun samu taswirar zane kala-kala da za su yi gogayya da ginin zamani na siminti. Amma bautar tunani da ta mamaye mu yanzu haka ta sanya masananmu suna waiwatar waje ne, suna karantar siyasun wasu kasashe da ake so mu koya, ba wai siyasun mu ba, suna nazartar tattalin arziki daga kasuwannin wasu kasashe ba namu ba, suna shirya zamantakewa ta baibai daga cikin leƙen da suke yi ta wata katanga ba tamu ba. Duk da cewa alƙalman tarihi sun bayyana cewa an kawo ƙarshen cinikin bayi ne tun shekara ta 1807, wanda hakan ya sanya aka daina hada-hadar mutane a matsayin wata haja da za a sanya kuɗi a saya, amma hakan ba wai wata manuniya ce da ke nuna kawo ƙarshen bautar da bil'adama ba, face dai irin lamarin nan na bayar da kyauta da hannun dama sannan kuma kwace da hagu. Domin ita waccan bauta kamar yadda muka santa wata nau'in mallaka ce wacce ta takaita akan gabbai da jikin mutum, ganin a wani lokacin akan aika bawa har ya cika ta aiken ba domin wai yana jin daɗin sakon da aka aike shi ba. Saboda haka irin waccan bauta da su William Wilberforce suka yi tuka hutun neman sai an daina yin ta, bautar jiki ce. Ita kuwa bautar hankali ko tunani ita ce irin bautar da ta maye gurbin waccan bauta ta jiki. Da haka ne ma su kansu turawan bayan shirin ta daina waccan bauta suka ce kamata ya maida bayan da aka sayo daga Afirka zuwa gidan iyayensu da su sharaɗin za su zama raƙumi da akala. Hakan ce kuwa ta sanya aka kafa kasashe irin su Sierra Leone da Liberia, wacce ta samo sunanta daga kalmar yanci da a turanci aka kira liberation, inda a nan ne aka jibge bayan da aka gaza ganowa gidajensu na ainihi. Domin waiwatar yadda aka haihu a ragaya, malamin nan masanin harshen Hausa da ke jami'ar Sani Lamido a nan jihar Jigawa, Dr. Ma'azu Kudan, ya yi tambihin yadda bautar jiki ta kare aka shiga bautar tunani. Farkon zuwan Nasara dai ya zo ta teku ne daga kudu. Zuwan shi na farko ya zo ne ga sirrin yanayin ƙasa, mun yadda da wannan. Na biyu da ya dawo sai ya zo da masu cinikin bayi, suka kwashe mutanenmu suna kaiwa turai, sai da suka ga
amfaninmu ya ƙare, sun ƙirƙiro na'urori masu noma, masu girbi, masu casa da sauransu. Sai suka turan baƙaƙen ba mu da amfani. Sai suka ɗebo wasu suka aje su a Sierra Leone, ɗebo suka aje su a Liberia. Sauran su suka zama dole a yi da su, dole suka makale musu. To daga nan sai aka ƙirƙiro masu hukumar soke cinikin bayi. Da suka ƙirƙiro masu soke cinikin bayi sai kuma suka haɗo su da turawan missionaries don su tauye ko su dakatar da yaduwar musulunci a Afirka. Ka gani ko? Ana tafi sai suka kawo turawan ciniki, turawan kamfani. Su kuma suka gwamo suka sako sojoji a cikinsu. Ana kiran sojojin sarauniya. Kamfanin da ya fice kan wannan shakiyanci ko yaudara su ne Royal Niger Company. Da Royal Niger Company ya zo sai a zo gari ko ƙasa sai a ce to ai za mu kare ka daga harin makiya ko magauta. Saboda haka sa mana hannu a nan, wannan yarjejeniya ce. Nan kuwa ungular kan zabo ne, yana sa hannu sun ce ƙasa ta zama tasu, kuma sarki ya sa hannu. Saboda haka da suka tashi duk sarkin da ne mai tawaye sai a murƙushe shi, amma sai a mai yarfe a ce ya ƙi barin cinikin bayi ne. Kaga wannan sai suka fara can kudu suka durƙusar da daular Oyo, suka durƙusar da daular Ishekiri da daular Benin. Da suka shigo arewa sai suka samu na gwamatse a Kwantagora, suka fada mai suka karya shi, suka koma Bidda 1900 daidai sai suka nufi Nasarawa, kefin ɗanya Musa, nan ma suka rushe shi. Sai kefin maga ɗanya Musa sai kashe wani babban bature, saboda haka sai ya gudun hijira sai dawo Kano. Da suka ƙi kula shi sai suka dawo Zazzau 1902, nan ma suka rushe Zazzau. Sai suka ma daular Usmaniya suka mata ɗauki ɗaiɗai. Da suka zo Kano sai suka ce to a ba su magaji ɗanya Musa saboda ya kashe musu bature. Sai suka ce ba magajin garin Kano ce ba zai bayar, wazirin Kano ce ba zai bayar ba. Lokacin sarkin Kano Alu ya tafi Sokoto bayan, saboda haka suka yaƙi Kano a 1993 watan 2 Fabrairu. Bayan sun yaƙe ta sun karya ta suka nufi Katsina. Su ko Katsina suka ce tunda sun ga yanda aka yi da ƴan uwansu a yi sulhu a yi rijejiniya. Aka yi sulhu ga rijejiniya sai suka nufi Sokoto. Da suka nufi Sokoto sai suka dira Sokoto 1903 a watan Yuni. Aka fafata sarkin musulmi a tahirin Alu ya tafi, a tahirin Amadu aka daɗa shi. Suka ce to bature yanzu sai ce to babu sauran haddi, filla kai ko jifa babu, amma za a shari'a aure, raba gado da sauransu sun yadda. Ba za a kira sarkin musulmi amirul mumini ba, amma sun yadda a kira shi emir, a kira shi sultan. Saurakunan musulunci a kira su emirs. Ba sake amfani da harshen larabci sai dai a mani turanci. Suka cire hedikwata daga Sokoto suka dawo da ita Kaduna. Suka ce to dukkan sarakunan nan suna karkashin gwamna janar. Gwamna janar ɗin kuma zai zauna a Kaduna, yana karɓar umarni daga sarauniyar Ingila. Sai aka yi wani daga nan 1914 sai suka yi wani auren zobe ana kiran shi amalgamation. Suka ɗauko kudu da Yarabawa da Inyamurai sai suka haɗa mu, sai suka fitar da ƙasar Najeriya, inda aka ce ita Florence matar Lullugat ita ta ba wannan guri yankin Niger, aka samu Niger area. To kaga wannan masana tarihi sun bayyana kuma a ina nan a rubuce. To wannan hoɓasa dai wani gata ne irin na shin inna, wato tana son ka ta shinye ma kafa, domin bayan yancin samun damar watayawa da komawa gida da aka bawa bayan wancan karni, sai kuma aka rene su akan sabuwar bauta wacce ita ce ta tunani da wayewar kai kan irin al'adu da tafarkin rayuwa irin ta Nasara. A wannan fage bakar fata ba shi da wani katabus ko tsarin rayuwa da zai iya tallatawa a faɗin duniya, da har wannan katabus nasa zai iya zamewa mutanen duniya wani tsani abin dubawa. Ganin irin wannan rauni nasa shine sanya aka yi masa kuɗin goro cewa shi dai mutum sai dai kawai ayi ya koya. Irin wannan magana ce ta sanya Walter Rodney a cikin littafinsa na da Turai ta kasar Afirka ya ce hatta nau'in karatun da aka kawo mana wannan sashi an gina shi ne domin dai ya koya bakaken fata dabarun karewa muradun bature da kasar Turawa. Domin kowa misalai da ake kafa hujjar karatun littafa da su zaka hangi cewa misalai ne 'yan kasar Turai ba wai waɗanda aka gina su a Afirka ba. Wanda shi wannan dalili ne ma ya sanya Walter Rodney din ya ce karatun bokon 'yan Afirka an gina shi ne akan tubala guda biyu. Ɗaya tubalin gina gwamnatin mulkin mallaka, ɗaya kuma tubalin gina kamfanin jari hujja na Turawa masu jan kunne. Dr. Ma'azu Kudan ya bayyana yadda Nasara ya bibiyi al'ummar wannan yanki tun fil azal. To shi dan bature ina so shirye tsaya shekara 100 sai ya shuka kofar gidanka. In kai baka ci irin ba, dan ka bici butu jikan ka ci. Jifan kare suke shan kai. A fahimce wannan na so shi yasa gaba daya suka kafa makarantun boko. Sun kawo makarantun boko ne dan su samu clerks a kawu masu musu aiki dan cinikin gyada da auduga.
to ana wannan tafiya shi sa sai kasance shi kuma dan boko yanzu ma sai abin zama wata waƙar yara da wanda ya tusa da wanda bai yi ba, ma'ana da wanda ya boko da wanda bai yi ba gaba ɗaya yanzu sai aka ɗauki rayuwar bature ita ce rayuwar. Kaga an riga an yaƙi tunaninmu, harshenmu ba harshe bane, tunaninmu ba tunani bane, tufafinmu ba tufafi bane, gininmu hatta gine-ginenmu an watsar da su. Amma abin haushi in ka koma turai din, ai har yanzu ana girmama sarauniyar Ingila. Wato mu ne aka ce mu yadda namu. Har yanzu ana girmama gidajen tarihi. Japan ba su da sarki su na gargajiya, suna da shi. To amma mu ne Afirka kawai aka nuna mana koma demokradiyya tsantsanta. Wancan tsohon tunani ne a yadda is outdated in ji su, kuma ƙarya ne. Magungunan mu sun ce ba magani bane, nasu ne magani. To sai mu duba shin China da India ba su amfani da magungunan su na gargajiya, sai dai dan sabunta shi da aka yi. To mu ma me zai hana in har haka ne gwamnatin mu ta kira masu magungunan gargajiyan mu da wanzaman mu da duk masu dori da sauransu a zauna a ce musu tun daga zamani ya zo ba za mu watsa da ku ba, amma kuma dauki wani abin zamani. Ai gashi wani abin sha'awa, da ba aka ce sa wandanka, wanzaman mu santa ba, amma yanzu ana ka ce sa wandanka. Ka gani saboda haka sai a hada da shaka tafi da likitocin tura suka kawo da wannan na zamani da wanzaman mu suka gano sa wandanka, sai a zauna an samu ci gaba. Dori shi ma a rinka mai haka mana. To shi fa hadafin bautar hankali ko tunani yana tafiya ne bisa tsarin nan na ɗanɗane haukaci, wato dai za a dama halal ne da karashiya, ta yadda idan har idan ka yi kalli tsabar sai ka kasa gane menene haramci a cikinta, da kuma ita wannan tsaba ne za a cika da mali, a sai tunaninka, kwace hankalinka, basirarka ta zama tubali na murgina fifiko da yancin wani. Abin da nake nufi a nan shine a cikin karatun boko aka dasa soyayyar al'adun turai, aka fifita su akan sauran al'adu, kuma hakan ta sanya duka waɗanda suka shafi irin wancan karatu suke tashi da kin kaɗe-kaɗen mu da tufafin mu da abincin mu, tarbiyyar mu wacce muka gada da kuma gine-ginen mu. Domin a daukacin kasar mu a halin yanzu ba duk mai dogon tunani ne ke ganewa cewa cinikayya da zamantakewar al'ummar mu da siyasar mu har ma da addinin mu yanzu ya koma bibiyar tafarkin jari hujja ba, kasancewar an bautar da tunanin mu an dasa shi akan hangen riba, ko dai ta yaki halal ce ko kuma ta yaki haram. Yayin da sutura ke yin jari hujja a bisa doron ciniki da hada-hada da ke da tsari wajen bibiyar riba wacce kuma ta dace da irin salon rayuwarsu, ma'ana mu bangaren bukatar maji sallah kawai, ko ta wace hanya aka tuka ai ba a canza wa tuwo suna. Wannan ce ta sanya al'ummar ta dimaushe cikin neman damar samu, ko da kuwa ta wani irin hali ne, domin a cikin tsarin bautar tunani da hankali da muka fada, idan dai albashin ka ya ishe ka kuma an biya ka akan lokaci, to babu wani tashin hankali da zai iya sanyawa idan ka ji kukan bukata a makota ka leko domin kaiwa dauki. Hakan ta sanya waɗanda irin wannan hali ya ratsa zuciyarsu ba sa taimakawa ko da 'yan uwansu na jini ne, domin an zayyana tunaninsu akan karanta da rashin wadatar zuci da wani abin nan da ake kira fulanin a turanci. A yanzu duk da karatu ya nuna wa masu yinsa cewa akwai tarin matalauta a wannan sashi namu, wayanda ke bukatar hannun tallafi da zai tsawo su daga cikin wannan rayuwa ta ragga, amma da sa cikin irin waɗancan makaranta wanda zai tari gabaran ceto 'yan uwansa da yunwa ta cinye karfin hankalinsu da tunaninsu, waɗanda ba za su iya taimakawa kansu ba balle ma a yi zaton taimakawa al'umma. Irin wannan fagauniya ta biyo bayan rashin raba tsaki da tsakuwa a cikin tarbiyyar da muka samu a karatun boko, wanda hakan ta sanya mu neman arzikin muka kuma gaza gano hanyoyin da za mu bankaɗo arzikin, ko ta ƙarƙashin ƙasa ko ta basirar kwakwalwa ko ta gwanintar ƙere-ƙere. Sai da muka tsaya a kan tarbiyyar jin daɗi da burgewa da alfahari da karatun boko, amma mun gaza alfahari da abubuwan da bokon namu ta haifar ko ta samar ga ci gaban bil'adama. Domin dai kamata ya cikin irin karatunmu mu rikawa da mai amfani ga al'ummarmu, da kuma wanda daga ganin sa mun san farfaganda ce kawai ta neman a kai mu a baro. Bautar tunani ce ta sanya mu gudanar da gwamnatoci guda biyu, gwamnatin zamani da ke mulki da kuma gwamnatin gargajiya ta masarautu, domin duka waɗannan gwamnatoci suna da kasafin kuɗi da suke laƙumewa daga cikin lalitar gwamnati ko kuma irin kuɗaɗen da talakawa ke tarawa. Sai dai yayin da guda ita ce take aiwatar da ayyuka, ɗayar ita ce take rike da tarihi da gargajiyar jama'a, amma ita wannan mai gargajiyar ba ta aiwatar da wani aiki, amma ana rike da ita ne domin barin tarihi, in ba domin bautar tunani ba da ai an karamin gatarinka aka ce wai ya fi tsare ka bani. Tunda dai mulkin jama'a shine hadafin, to kuwa ta yadda turawa mulkin mallaka suka yi amfani da gargajiya suka yi nasara, ai babu abin da zai hana siyasar zamani tafiya da irin wancan mulki. Saboda haka a nan bautar tunani ta jawo wa al'umma ƙarin nauyi na gudanarwar gwamnati.
Kazalika tsammanin cewa wasu al'ummai a doron duniya sun gama cin galabar duk wani ci gaban duniya da wayewa shine sanya jikin mutanen mu har suke ɗari-ɗarin shiga fagen gwagwarmaya ta rayuwa domin ceto kansu daga bauta. Hakan ta sanya muka gaza hangowa hajoji na cinikayya a cikin al'adunmu, muka gaza natsa ido cikin ƙarƙashin ƙasar mu domin duba ko za mu iya haƙo zinari da azurfa, muka gaza iya binciko sinadarai da Allah ya ajiye tuli-tuli a cikin wannan ƙasar da muke takawa muke haƙa cikinta muke yin bahaya. Irin sinadaran da za su iya mai da ƙasar mu ta zama dutse bayan mun yi gini, irin sinadaran da za su iya inganta takin da ke cikin ƙasar da muke nomawa, irin sinadaran da za su iya narkar da shara da ledoji da suke gurɓata mana muhalli. Bautar da tunaninmu ne ya sanya ake shiga rigar addini domin a saba tsakaninmu. Domin kalamin malamin nan na kwaminisanci wato Karl Marx, wanda ya ce addini shine barasa da ke sanya talakawa maye, shine ya nuna wa bature lagon da zai iya kama kasashe irin naman talakawa. Ganin cewa sun sanya mu a talaucin dole, sai kuma aka mulmulo karatuka na addini ta fuskar ƙungiyoyi da zimmar raba kan al'umma, wadata wannan hanya za su ƙara samun rauni na cuɗannin cuɗe ka, inda kuma irin waɗannan tunani na ƙungiyoyi zai kwashe mana lokutan yin wani nazari mai amfani mu shiga fagauniya cikin wani kalubale maras amfani. Domin matsayin addini na ganawa tsakanin bawa da mahaliccinsa baya bukatar ta da jijiyar wuya akan alƙibla ko ta fahimta da wani ya sanya a gaba. Garin shi kansa wanda aka aiko da wannan addini na musulunci, Allah subhanahu wataala ya faɗa masa cewa kai mai wa'azi ne kawai, ba ka ne zaka shirya ba. Saboda haka idan har wa'azi ya wadatar, kafa ƙungiyoyi za su kasance tamkar neman yin taragu ne na waɗanda ake ganin idan sun shiga wancan taragu sun hau tudun banzira. Kuma irin wayannan masu addinai ne Allah ya bayyana su a cikin Qur'ani, wanda yake bayyana su da kasancewa cikin kungiyoyi, har ma yace kowace kungiya tana alfahari da wata madogara tata. Saboda haka wuce gona da iri ne a rinka amfani da addini wajen warewa 'yan wuta da 'yan aljanna. Duk da cewa kungiyoyin na addini suna ganin jama'a cikin tsantsar talauci da yunwa da ragga, ba su kullo musu da hanyoyin magance matsalar su ba ta duniya, ba su kwato musu zakkar da Allah ya ce a basu ba, amma suke neman su ji wa'azinsu a cikin halin yunwa har su goyi bayan kungiyoyinsu waɗanda suke ganin za su kai su ga shiga aljanna a lahira. Domin haka addinin da sai an yi shela kansa, an yi kamfen domin neman mabiya, ba komai yake jawowa ba a cikin al'umma, ba ce dai ƙara samar da farraka da kuma raunin tunani domin jama'ar su gudu tare su tsira tare. Shi kansa irin wannan nau'i ne na bautar da tunani. A cikin hadafin bautar da tunani, sharaɗin shine matuƙar dai zaka iya sarrafa tunanin mutum, to ka iya kyale shi ya yi tafa gauniyarsa, domin kamar akwai ɗaure yake, ba sai ka nuna masa inda zai tsaya ba ko inda zai zauna. Zai nemar wa kansa wurin da ya dace da shi, kuma a nan zai tsaya. Domin irin ilimin da ka bashi shine zai wanke kwakwalwarsa ya mamaye tunaninsa. Domin haka ne aka ce idan kana son ruguza al'umma, ba sai ka yi amfani da manyan bindigogi ba, matuƙar ka ruguza tsarin iliminsu to za su ruguza kansu da kansu. Mana Aliyu Shehu Limawa ya ba tambihi akan wannan gaba. To ai halakar da muke faɗa ma ta zama ilaha wala quwwata, kamar abin da aka rubuta ne a bakin wata jami'a a Afirka ta Kudu. Idan kana so ka rusa ƙasa, ba sai ka lalata shugabanninta ba, ka rusa harkar iliminta kawai. In ka kyale, aka rubuta aka ce idan ka kyale harkar satar jarabawa ta zama ta yi yawa, to ka rusa ƙasar, domin ilimin ƙasar ya kare. Idan ilimin ya ƙasar ya kasa gare kuwa, kowanne nau'in fannin ci gaba na rayuwa ka ɗauka a lalace yake. Shine suka ce kuɗi zai bata a hannun akawuntoci da auditoci, gini zai rushe a hannun injiniyoyi, matatan ruwa za ta kasa amfani a hannun masana ƙwararrun masana harkar ruwa, abinci zai kasa samuwa a hannun manoman wannan kasar, domin su ne yan su suka karanta, sannan kuma za a kasa koyar da yara a wannan kasar. Ba haka ake tafiya ba. Yanzu kullum zaka ji an ce gini ya zube, kullum ya zubo akan mutum 20, akan mutum 30, akan mutum 10. Yau za ka ga an zana titi ran dan kake kallon sa abin sha'awa, bayan shekara 3 ya lalace. Lafiya kullum muna Malaysia, muna India, muna Afirka ta Kudu, muna tafiya Egypt, ba na ke tafiya neman lafiya ba. Wanda kuma suka zama sun shahara suna da karfin hali ko a gwamnati ko kuma suna da karfin aljihu, sun tafi Ingila, sun tafi Amerika, sun tafi Turai neman cinya. Amma matsakaitan su ne suke tafiya Malaysia, su suke tafiya India, su suke tafiya China, Afirka ta Kudu da Egypt. Su ne wannan masu karamin karfi ne, amma manyan gogaggun capitalist din ina suke tafiya Turai, ba su ma isa su yi wa'annan kasashen ba. Mu kuma ya ku bayan ina ka barin a gida, ai me muke mutuwa. Kaga asibitocin mu sun lalace. Lokacin da ake dangantaccen ilimin a Najeriya, ban manta a 1963 an dauko sarkin Makka ya zo ya jinya a University Hospital Ibadan. Yanzu daga nan Najeriya ake tafiya Saudiya jinya. Akwai wanda yake sha'awa babba wanda ya isa a kwantar da shi a Najeriya jinya. Kaga sai ya zama na ilimin boko ya canja al'adunmu, ya canja tarbiyyarmu, ya canja yadda muke rayuwa daga abin alkhairi, abu mai kyau zuwa abu mummuna. Hatta addinin mu ilimin boko mu a arewa ya shiga.
dan zaka tamu yara da yawa ba su damu da addininsu ba, kuma ba san addininsu ba, ba san kasarsu ba, ba san ma me garinsu ba. A'a kawai su dai kokari suke su koyi Ronaldo, kokari suke su koyi wata mawaƙiya Beyonce ce, Madonna ce daga Turai, yadda ta yi aski ko yadda ta yi kitso ko yadda suka yankan farce, shi muke kokarin mu koya. Ya suka sa wando, shi muke kokarin mu koya. A'a ba ya al'adun mu suke ba. Ya za mu amfani da ilimin boko mu project ɗin al'adar mu a cikin al'ummomin duniya. Ya za mu fito da sana'o'in mu da muke da su mu nuna wani matsayin a duniya, mu modernize din su zama yadda kamar yadda China ta aro, inda suka ara. Kaga su sun canja ilimin ya tafi ya zama musu mai amfani daidai da mu'amalar su, daidai da rayuwar su, yadda za su yi gogayya da kowa a duniya. Amma mu ba ma iya arewa ba, har kudancin mun kasa canja ilimin ya zama manufar karatun ilimin karatun bokon mu ta zama ya za a yi mu samarwa da kasar mu mafita, mu gogayya da kowace irin kasa a duniya. Irin waɗannan abubuwa shi yasa ce kamar ba mu tsaya da digadigan mu ba, kuma kamar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Domin in mun duba sa'annin mu da muka taso tare da su, za mu ga su ilimin boko ko karatun boko ya sa sun canja kasashen su. Manufar da aka kawo musu ita kawai a koyi karatu da rubutu da lissafi ba ita suka tsaya ba, a'a sun juya shi ya zama ya shiga ko'ina na cikin rayuwarsu. Gaba ɗaya al'adarsu da abin da suke mu'amala suka cokam da tattalin arzikinsu, nomansu, abincinsu, lafiyarsu gaba ɗaya ta dogara a cikin harkar karatu. Amma kuma in mun yi an tashi magana za mu iya rubutawa a takarda abu mai kyau ka gan shi, amma mun kasa aiwatar da wannan abu. Hatta siyasar irin ta India ba irin ta mu bace, ba irin ta muke ake a Brazil ba, ba irin ta ake ƙasar Turkiya ba, ba irin ta ake a China ba. Suna yin siyasa ne ta tafi da al'amarin yadda za su sauƙaƙa rayuwa a cikin al'ummarsu. Irin wannan tafka da warwara ba wai sai an gama ruguza hanyoyin karatu ba, domin idan malaman suna bayanai akan maganganu da ba sa iya aikatawa da kansu, su ma sun shiga wancan da'ira ta bautar da tunani. Domin za ka ji masana halittocinsu suna kokawa kan yadda kamfanonin kasar China suka mamaye kasuwar yaduka, amma ba idan ka duba jikinsu ba irin yadukan da ake sakawa a gida suke amfani da su ba. Ta irin wannan hanya ne zaka gane cewa masananmu su ma bautar tunani suke, domin duka misalansu zaka ga wasu maganganu ne da wasu masana na wasu kasashe suka bayar, kuma babu wani misali da za su iya baka wanda ya fito daga bakin wani masani namu na yankinmu, inda shi kuma wancan wanda ya yi maganar bai san komai ba da ya shafe mu, kuma ma bai taba sanya kafa a yankinmu ba. Ya dai ya amfani da irin abubuwan da yake gani ne a yankinsu ya yi irin waccan magana, amma waccan magana ta sa ta zama hujja a kanmu kuma a gare mu. Mu gane fa ba wai karatun ne ba ma fahimta ba, face dai muna amfani da maganin zazzabi ne a wajen maganin kwalara, domin dai tunani da muke yi cewa ai duka magani ɗaya ne. Hakan ta sanya wani masani Alik Shahada yake cewa su baƙaƙen fata idan da zaka ba su ruwa domin su magance kishirwarsu, za su yi amfani da shi ne su halakar da kansu. Idan ka ba su igiya domin su ceto kansu daga halin wahala da suke ciki, sai su yi amfani da igiyar domin rataye kansu. Domin haka mutane za su yi tinkaho da cewa sun san abin da suke yi, za su iya karanta duk littafi da ke doron duniya, za su iya lakantar duka wata magana ta hikima su amayar da ita, amma ba za su iya bambance abubuwan da duniya ta sa a gaba ba da kuma su mecece bukatar su a cikin waɗannan bukatu. Babbar matsalar da Kwame Nkrumah na kasar Ghana ya fuskanta ita ce yadda zai juya tunanin burbushin da turawan mulkin mallaka suka bari zuwa ƙasa ta gaske kuma ta zamani. Domin a lokacin da 'yan Afirka ke murnar samun 'yancin kai a fagen mulki, sai kuma suka gano ai ba su da 'yancin gashin kai akan tattalin arziki, ba su kuma da 'yancin sarrafa tunaninsu. Domin Nkrumah da kansa ya taba cewa an ba Ghana tuta da taken ƙasa a shekarar 1957, amma ba ta samu 'yancin kai na gaske ba. A lokacin da ya fahimci yana bukatar 'yancin tattalin arziki, sai ya gano cewa hakan ba za ta samu ba matukar akwai gyauran 'yan barandan tura mulkin mallaka. Da haka ne ya gano cewa koda zai iya canza gyauran da turawa suka bari, to kuwa dole ne a canza zukatan jama'a, musamman waɗanda ake kira 'yan boko na wancan lokaci. Ya yi irin wannan tunani ne domin dai kaucewa matsalar bautar tunani da aka cusawa irin waɗancan mutane. Gawan janaral da ya ɗaulan ba, da mazajen yau ba su ɗauka ba, bai gindi kanci ko ɗai ba, yayyaki haikan ya galba, da Afirka a yau ba a manta ba. Gaba sojojin Najeriya kun ɗau suna tarihiya, daga sojojin Ifirikiya tun farkon yakin duniya, ku a gaba ba kwacin baya. Waji ku da ya tsara mafarkinsa, da ya gan shi kamar shi ne fasha, ga kangin zinare kansa, ga fadawa daga zagensa,
ya imani babu kamar sa, manufar sai hargitsa al'umma, haka haddasa fitina da husuma, don tawaye ko mai himma, ƙarshe nasa kunya da nadama, haɗa kai mu yanzu muke nema. Nijar asalinmu da ku daina, da zumunta tuntun ya zauna, da biyayya wanda ya amfana, da fahimtar juna da amana, shi ne haɗa kai na firkana. Kurike mana jor hamaninmu, babban barde a afirkanmu, mai jan ragamar mu masoyinmu. Da mu fa a namu bangaren dole ne mu yi wa tufkar hanci. Matsaya domin wata irin tsarin da muke kai da kuma irin tunani da muke kai da kuma irin tunani da muke amfani da shi. Shin tunani ne da zai iya dasuwa a cikin irin al'ada, zamantakewa, tarihi da gargajiyar da muke kai, ko kuwa wani irin tunani ne da ke neman lankwasa tsarin rayuwarmu zuwa kan wani gwadabe da muke ganin shi ne madaukaki, ko da kuwa yanayinmu ba zai iya ɗaukarsa ba. Mu dai duba da idan basira yadda har yanzu bakaken fatar da ke zaune a kasashen Amurka ba su sami irin yancin da suke bukata ba, duk da cewa sun shafe shekaru suna tare da turawan, amma da yanzu suna musu ganin bayi ne, wanda irin wannan lamari shine kawo tashi-tashin hankali na kwanakin nan da aka yi ta zanga-zanga a ƙasar ta Amurka. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na sawaba FM tashar mai ta al'umma. To jama'a duka da wani makawa karshen shirin a daidai wannan lokaci. Amma jin wanda ya hada mana sauti Umar Isa mai na'ura. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri. Fitila za ta haska gidan kowa. Fitila za ta leka gidan kowa. Fitila za ta zaga gidan kowa. Fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware.